ba na san irin wannan ita kwace ta cije na duwawu ne wobi na sake ta kawai sai na je ana bayani ana ta yaki kakas wani yakin duniya da aka yi wancan na 57 me ya hana ka zuwa tumana ina maka bayani na ce za mu shawara ka san za mu je da banin tare da kai kake ne ma ka tafi yawo bane dan ubanka Allahu la ilaha illa huwa ni kake to har yau kake ko kaje bane lam yalid wa lam yulad baka da ni kake yawo bane ina ga maka ina dorin da na kamo da baka nace ka je ka gasa mana guduwa sai me ka ho daya a duwawu daya a tsakiyar kanta to ka nemo mun a wata an ba haka ba za ka ci ubanka to ko ka ji ba zan nemo ubanka ba za ka cin baka samu ta ba zan nemo dole nan yadda na kamo ta haka nan na laka maka ita haka zaka nemo ta haka zaka danka min ita to ka san wancan karan da ni nutsuwa teku sai da muka yi karo da kada ya ganni na sha gabansa sannan ija da baya ya koma ya buya gurin da ka mota ka zo min da ita kana gida ai tas na ga mata ko ina kuma ka da wuri ba na fara rubutu sai na rubuta jarida guda 6 to kuma ka kuskure baka da wuri ba na zo makaratu zan dawo yanzu yakin duniya na 56 da shago muka je ba gamo kai ba ni zan kama wa'anda za su yi magani na gamu da uwaka ta ubanka na gamu da uwaka ta ban kuɗi na ki karɓa kasar nan malam ya zo kama bayani yake yi yana bayani kamar wa'azi sai ya tsirga bokon nan zuba shi yake yi sai da yahuda suka taru aka rasa me za a yi a gurin sai aka ce ni zan yi bayani na zo na tsaya na fara basu bayanin yakin duniya na 56 yakin duniya na 56 nan na gaya maka da shago muka je in haka ya kai naushi sai turawa su mutu in haka ya kai naushi sai yahuda su mutu in haka ya kai naushi sai kaga larabawa sun yi tsaye abin ya bin mamaki ni ma da na zabura na fashi hanci na tura su ne suka zo daga hanci na bature guda 60 ya fado daga hanci na